ainihin switch off ba wato ainihin sai mu kira idan lamba ta fito wayar ce waya ta ci yaya a jira waya ta mai tsadan nan a bani mintuna kalilan zan bincika ta idan an gani alhamdulillah sorry daga kiran waya sai ba dan yi baya kada ki bani discontinuity wajen haɗa ta ke ma wato ya dan yi baya su biyu nake so yanzu rolling a bani ɗan mintuna kalilan wato ainihin zan buga idan Allah ya sa an ji wato ainihin ta rangada ringi to idan an gani wato ainihin sai a ɗauka sila ka kira waya ka idan ba a gani ba kamar ka ci abu haƙura yalla idan haka bane amai ka ji ko a ina ji wato ainihin la ilaha illallah muhammadu rasulullah yau ba masharanta wallahi kun ci kunya ba haka ba kun ci kunya wallahi kuma sharru ku zai kare a gindi wallahi action mata kuma kan gado da ɗaki kuma da hayaki baki na ne suka zo da kasar muke dan shan shisha to shine kawai sai ɗan tsalan nan suka dinga surutu ya ce mu dawo sama su sha kayan su tun dai ka gani ai ba na son zumuncin me yake ko mun ga musu shan shisha ba wani abu bane ba suna ta kokarin suna ta mamaki ai ba wani abu bane dara su mutane ba ba bita wani da can ban zake su da zogo wani ta da mutane kan gado zo da kuma ana ta burbura hayaki ko burbura ta ido yana fita ta hanci ta baki dan Allah da ba ta kunne haba kai wallahi ba inda za su je muta wani za su je ba yau sai dai in dai mu tafi tare da su amma Allah ba su wani za su je kenan ko eh to shi kenan zan biya ina tunanin ma yanzu ina shiga cikin unguwar kafin na ƙara sa gida ita kuma yin dace ina gaishe ta ke zo ba wanda zai fita daga cikin gidan nan kofa za a rufe a yi caje to me ya faru da wannan iko ke sata to sata kuma ai ku ta shafa ku ne a can ku ko san ko kuna mun fara shi da ni da ke ake ta shafa a barawo ne an na sa ake ta shafa saboda wayar ummi ce kuma kowa san kudin wayar ummi ne tsada ce aka dauka saboda haka dole ne a tsaya a yi caje to mu za a faɗa tsadar waya a je sai kun ci an kana min tsadar waya wasu ni ma ke kika yanke za a duba a sayar kai a ga miki kudi ko ka kawo kuɗin waya ne za ki ko amfani da ba an yi san da ku waya wallahi ƙarya ne tunda aka dauka me ke faruwa waya aka dauka ta ummi wani renin wayo ne na gurin waya aka ba mu da zance ba kawai yana ta kowa kan wai an saci waya to ina muku da sata waya na aka ɗauke a cikin gidan nan kuma wai mun zo muna bincike sai wai a cikin ta ce wai a fita ke wa kike nuna ku yi hakuri don Allah ki ba ta ka kike sanin ka kike sanin wace ce ne zai tsige mata hannu assalamu alaikum anti ai hakuri don Allah wato ainihin babu dadi an ka samu matsala a cikin gidan nan gurin shi a da kuma nake so a ainihin zan yi bayani barawo dai an sai ai hakuri yau a shari'a bincika wata kila babu ne wato ainihin haramci idan wato ainihin aka bincika aka tabbatar din abu wato ainihin a fitar da zargi babu matsala menene wato ainihin al'amarin da ake tuhuma a kai caji waya ce waya ce to a mataki na farko za a iya wato ainihin kira da tankan gaba na ce wani zambisa ana wani tanka da kai sa wuta wani wajen jiya ne ka ce me ka kawai na wani da dimin ta za mu ba ba ta ce eh ko wani ga dimin ta duk wani abu da ake ba da na ce alhamdulillah alhaji ka sake ni ko ja wani na ce ba alhaji ka sake ni ko mun mun ta a kan kana mun ta ga wannan ya ta ke ji ko ta ce bibinta ce a mun ta ba amma ni wallahi tallahi kun cuce ni tsofaffin makirai Allah ya ka ga haka kullum za a bata ma tarbiyya ta a cutar da cutar ka za a yi a bata wa ɗanka tarbiyya kuma ta na bude zo ka ce ka gani ni duk ba ba wannan ka za ta rana ce ta ɓata alhaji ka san an ce rana ɗaya rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ko ta mai kaya ce to idan
bata maka. Ita ce barauniya. To take ta bata miki. Kin ga da kike cewa kina jan haushi na ce a karagara da ko gashi Allah yanzu ba wucewa yayi bai. Ai kin zaki. To me za ki ga mu? A zai ki faɗa ta shawarar da zan ba. Ƙarar mataki saboda nan gaba ma ka ko tura shi ya je ya maka wani. ai da za a tura shi tun kan ki shigo gidan za a rika Sai a bata maka yanzu da aka tura shi ni ya tura shi Dimar hajjau. akwai wanda tura ka kai ka ya zama karawa da ko ni za ka saki kuma yanzu to na sani kuma ko ni za ka saki tun daga rakiya Ina ce ne ba ka son a bata maka tarbiyyar da. Ni ba ma sani ba na ta ne ba na ta bane ta da ni na bude shi. Ta ku aka bar ka gani ma. Wai ta hake ka. Wani wannan. La hawla wala a garin ya ka fito kai yanzu ni da san kai ka fito ni ba kai na su zo duka ba alhaji dan Allah kai hakuri Ni nake. ba shi kika so duka ba rakiya to wa ke jira ke ni ke nake jira ki kashe biki sa wallahi da kin tsaya alhaji dan girman Allah ya hakuri alhaji haka kai to bari in kama maka dan girman Allah